Amurka na neman yadda za ta fice a yaƙi da Iran. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana a bayyanar jama'a cewa jami'an Iran na sha'awar komawa teburin tattaunawa, sai dai rahotanni daga Iran sun karyata wannan batu. A cewar wasu jami'an Iran biyu da suka tattauna da kafar yada labarai ta Dropsite News ba tare da bayyana sunayensu ba. Wakilin musamman na Trump, Steve Witkoff, ya aike da sakonni da dama a asirce ga ministan harkokin wajen Iran, Abbas Araghchi, yana neman a sake farfado da tattaunawa tsakanin bangarorin biyu. Sai dai rahoton ya ce Iran bata mayar da martani ga waɗannan sakonni ba. Wani babban jami'in Iran ya bayyana cewa sakon a bayyane yake, wato Iran ta rufe dukkanin wata kofar tattaunawa ta kai tsaye da Amurka. Ya ƙara da cewa ikon sanar da tsagaita wuta yana hannun jagoran kolin ƙasar ne kaɗai, kuma ba abu ne da ministan harkokin waje ko wani jami'i a Iran zai tattauna kai tsaye da wata ƙasa a kansa ba. Har ila yau jami'in ya zargi ɓangaren Amurka da ƙoƙarin karkatar da labarin a kafafen yaɗa labarai domin ɓoye kunyar rashin samun amsa daga Iran.